A Mr. Fofotu, ɗazu ka kira ni ban ɗaga ba. Me kake so ka faɗa min ne? Mace. A me mace ta yi kuma? Ina yaban su ne. To shine za ka zo ka faɗa min? Ni na ruwana da wata mace. Ba ka ganin jikinta ne. Akan me zan kalla? Ni kan tambaye ka mana tsakanin Maryam Bud da Ziya'u wacce kake so ne yanzu? Kai Ziya'u. To ita Maryam Bud din me ta ma? Me yasa za ta hana ni daɗi na? A'udhu billahi. Akan me za ta baka? Ok, dama shine asali dalilin da yasa kace kana son ta? Kai ina. Kar kai musu. Yanzu bari na. Ka matso ni za ka ga bura uba. Ba za a yi haka ba. Yawwa, Maddox, na jiyo muryanka ai kana ce one for the gash, one for balu. Me kake raba musu ne haka? To ina za ku je ne? To ka gane, ni ma zan je a ban guda ɗaya. Gabaran ɗau an da an baɗe. Ka kai shege tara mu gani. Ku dakata. Baka da hankali. Ka tambayi Fizi lokacin da suka yi faɗa da Maddox ya ƙare. A ci duka kaman jaki.